A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko mai girma Adamu Abdullahi Zango, ma'ana Adam Zango, amini kake a gurina, dan uwa kake a gurina. Ina mai shawartar ka daga yau kar ka sake daukar izu 60 ka riki dan kai rantsuwa da shi dan waɗanda suke zargin ka daga wasu abu ka bayyana wa al'umma lalle so kake sai ka gamsar da mutane. Idan mutum ya zama nagari ba shi zai yi tallashi nagari bane, Allah ne ke tallata kai nagari. Idan ka zama na banza ba kai zaka tallata kai na banza bane, Allah ne zai tabbatar da al'umma kai ba mutumin kirki bane. Shin wanda suke sukar ka adadi zan ba an gaya masu masu sarki, an gaya ma mutanen arziki, wala Allah darajar ka ba ta fi tasa a gurin ubangiji, wala Allah saban da kake shine mafi kankantar sabo, nasa shine mafi girma. Har da wani zai soke ka ka zo ka ce za ka yi kokarin kare kanka. Adadi